amma kuma gashi a watan Janairu shugaba Buhari ya ce za a rufe dukkan asusun gwamnatin tarayya domin a hana ƴan siyasa kwashe kuɗi bare abin da yace ba shi suke aiki da shi ba ta kuma ya ba su yi wallahi ba su jin shi wal abin ban haushin kenan mu masu daga murya muna abin nan suna ce maka mu ne ƴan adawa mu ne mun ka fi son ka a yan kwanaki da suka gabata dan takarar shugaban kasa na PDP a cikin Abubakar jihar Katsina jihar ka kenan yayi furuci da yace ya zauna da ƴan kasuwa a Kano ya san da akwai matasan da suke da jarin miliyan 3 miliyan 5 amma yanzu babu so haka shi ba zai rufe boda ba saboda ba shine zai magana abin da ake nema ba wasu za su ce kawai yakin neman zabe ne wannan furuci da yayi wataƙila dan ya dada mutane sai an hau abu ya canja kai kana cikin wannan tsari me kake kalla daga shi wannan furuci na wato ba furuci bane kawai da yake a sama wato Katsina gidan Atiku Abubakar ne tun lokacin General Shehu Yar'Adua Katsina Atiku Abubakar namu ne shi yasa baga taron da aka yi mashi ba ne ya dawo gida saboda haka yana jin magana muna gaya mashi ba kaman wannan shugaban kasan ba wanda bai ji magana kowa ya rufe an rufe shi wanda bai jin shawarar jama'a ya ji Atiku Abubakar ba daga Katsina yake ba Atiku Abubakar ba daga Arewa maso yamma yake ba amma muna gaya mashi matsalolinmu shugaba ya kamata ya rika jin jama'a shi wannan ba ku gaya masa ai an ce kamar ba a zuwa inda yake ana gaya masa ne bai ji an dade baya jin shawarar jama'a baya jin shawarar komai kuma duk ba ma shugaba ba wallahi duk dan adam da bai jin shawarar jama'a wallahi yana cikin bata kuma batan da muka shiga kenan ya za a ce kai shugaban kasa da ya kamata ka ji shawarar jama'a yan sai an zo an gaya mashi masifar da Katsina take ciki bai daukar waya bai zuwa bai aikawa haka bai jin magana haka ya so ya mulki shi mulki ya kare muna mashi fatan alheri zabe wato lokaci ne wanda Allah ya ba mu a demokrasiya wanda za ku canza jama'a wanda za ku canza duk wanda kuke so wanda bai maku ba ku canza na biyu balle matasa wato wannan takardar zabe tafi bindiga AK-47 ko AK-49 karfi saboda haka babu fada babu zagi ku je ku zabi wanda za ku zaba amma ku fito kwanku da kwarkwatakku ku zabi PDP His Excellency Atiku Abubakar shi zai ya canza mana kasan nan dan ya taba aiki jajirce ne yana da koshin lafiya mun zauna da shi mun gaya mashi matsalolinmu na arewa balle matsalolinmu na arewa maso yamma kuma yana da tausayi kuma ya san matsalolinmu Najeriya tana cikin mawuyacin hali muna buƙatar mutum wanda ya san matsalolinmu mutum wanda ke koshin lafiya mutum wanda zai gyara ƙasar nan kuma banda haufi banda tababa Atiku Abubakar insha Allahu shi zai zama shugaban ƙasa muna godiya Farfesa Usman Yusuf da aka samu damar kasancewa tare da mu da fatan nan gaba idan muka nema za a kasance da mu insha Allah nagode